Kai boka wai nawa za ka sai abin nan na koyan ƙari? Wala shi ni ka so in yi ƙari. Kai ɗan shegiya ta yaya za ka siya ne? Sai Allah ka min kuɗi ko ina ba haka shi ka gane shi na wala. Yalla muradi in yi ƙari yalla ko nawa ina iya siya ne. Bari in ba kuɗi. Yanzu Allah yana baka. Kasu ba dai suna isa ba. Ba ni walla ɗaya za ka yi. Ai shi ne walla ka ce. La baban yalo kai ka sai mana sabuwar keke. Gaskiya ina alfahari da kai gida da daji. Gaskiya mijina kana ƙoƙarin wanga hidima. Wai halin ina ka samu kuɗin yin wanga hidima? Wai bai sai ta kuɗin ga ka yi ba. Wai laya kika takura min ba ga aikin da ni kai ba. Wala aikin ga ya yi min ke muhimmanci don ma kai butul mai tutu ga wando. Wani adalci na bai miki ba wanga aiki shi zai kare mu gaba ɗai da ƙaniya. Sun nika yi ƙaryan ga ko raƙumi bakwai na buge ko wala sun nika sai na buge ko bakwai. Ina hama da ƙaryan ga sai ka ce ɗan da kuka na ma hawa da gajiya. To Allah taimaka mana mu ko muna warwado. Nawa za ku bayan kuna sayan ɗaga ku? Wai yayi hon biyar jan baka in dai baka yana waya yanzu ina baka ti. Ni dai na biyar jan baka. Dan shege an dawon ga sai dai ku mutu. Ke kai taimaka mana wai da wani abu na kai wanga. Wala da ƙaryan gana ni ɗauka ta yi. Wala akan da ko ne sai da ni koma ka wajen wala.